Idan bisa tsautsayi kugiyan kama kifi ya shige maka fatar fuskan yaya a'a dale shi. Wannan ita ce matar da ta haifi 'ya'ya 69 ita kadanta. A shekarar 1945 ne aka sake atomic bomb a garin Hiroshima, sannan sai ya fadi a kusa da wata yarinya. In ba na san labarin yake mutumin nan ba Allah ya tsine mu. Wani shegen labari ba kai ba. Ka tsinci kanka a wannan yanayi na tsakanin rayuwa da mutuwa, to abinda ake so ka je coci ka ba su shawara Aliyu. Yaya a'a dale shi. idan ka kalli mata uku da window a wannan bidiyon to kokolon dama gare ka, idan kuma mutum ka kalla yana murmushi to kokolon hagu gare ka. To ni da ban ga ko ɗaya ba fa. Kana nufin banda kwalwa kenan? Wannan shine mutumin da yake cin komai a duniya har da karafuna yana ci da katako duka. Suna wannan mutumi Michael Lotito. Dan wahalan mutum ba. Mu muka ga zahiri Ali, shi ya cinye adai da sawun Audu Fulogi. Audu Fulogi ya kai gadin adai da sawun sa. Kana tunanin cewa kana shan wuya a wajen sana'anka? Ka ci gaba da hakuri, wata rana sai labari. Kuma yana da lokaci. Aka haife ka da bude a tsakanin haka garinka na 4 da na 5 to fa ba za ka mutu ba, ka kwantar da hankalinka. A duk duniya mutum ɗaya tak aka taba binnewa akan wata. Ya salam. Aliyu da shi aka binne shi ko daga Liwale. Shin mutumi zai iya motsawa kuwa? Shin ka taba ganin kare mai kai biyu a zahiri ko kuma kawai sai dai a fim? A bayan layin mu ma akwai Aliyu. Ya cizo da ɗaya, ya haushi da ɗaya. Idan da zaka tona rami a ƙarƙashin ƙasa kai ta tonawa ba tare da ka tsaya ba, shin ko ka san da cewa zaka bullo ta wani gari ne na daban? Wato daman ai haka aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, to kai ka sa a ranka kawai lokacin ka ne yayi. Shin ko ka san da cewa akwai yarinyar da ta yi awa 126 tana rawa ba tare da bacci ko cin abinci ba? To Aliyu sai irin rawa. Rawa bori ko rawa banjo? Rawa kawai zallar rawa. To Aliyu awa 126 ana rawa ba ci ba sha ba bacci. To na san ka sha jin cewa mutum ya mutu saboda tsananin kishin ruwa. To amma shi mutum zai iya mutuwa saboda tsananin shan ruwa da yake yi? Wannan wani nau'in karfe ne da zafin ɗakin kama yakan iya narka shi. Wannan shine hatsarin jirgin da bai tayar wa mutane hankali ba. Amma wanda ba su samu shiga cikin jirgin ba. To akwai wayanda suka ce wai da idon su sun ga mutumi yana motsawa. Ƙarya suke, sai da in gamo suka yi. Wannan ita ce matar da aka haifa babu zuciya a jikinta. A duk duniya ita ce matar da aka taba haifa ba tare da zuciya a jikinta ba, kwata-kwata ba ta da zuciya. Idan mutum ya yi tsalle ya tsunduma cikin kogin stomach acid me zai faru da shi ne? A shekarar 1972 ne jirgi ya yi bindiga a saman iska, to bayan ya yi bindiga akwai wata yarinya Allah ya sa ta rayu, daga can saman iska ta faɗo har zuwa cikin dusan kankara kuma sai ta yi rai fa. Ni fa da farkon gani na da Aliyu na yi tunanin cewa abin da yake kawowa na hankali ne na gaskiya. Wannan da yayi kama da sautin mutanen jahannama. Sai an raba gadon biyu kafin jirgin ruwan ya iya wuce, to da aka zo raba gadon ita kuma tana kan gadon kawai sai aka rabo da ita. Lalle fa an rabo da ita domin mutuwa kawai za ta. To wannan shine Allah ya sa mu dace amin suma. Idan an harbo ka daga sama parachute ɗinka yake buduwa sannan kuma sekon 74 kawai kake da shi kafin ka sauko ƙasa, to abin da zaka fara yi na farko Mutum kawai yayi kokari ya cika da kalmar shahada dan ba makawa lokacin an samar da buka sai yayi. Duk abin da bai tashi alamar da zai ga abu wallahi ƙarya ne ba. to ya dace idan ka rasa hannu kawai hannun zai girma da kanshi. Ai wannan abin so ne sosai to. La da ba fi dadi. To wannan shine Allah ya sa. Wannan shine mutumin da ya shekaru 67 bai wanka ba a rayuwar shi. Idan ka tashi a kabari bayan an dauka cewa ka mutu an binne ka to ya hana kai hakuri kawai zaka iya mutuwa. Kai hakuri kawai ka iya mutuwa ka gyara kwanciyar ka ma ka jira mala'iku su ne. idan wani yana kokarin kama ka sannan kana da karfin kwatan kanka kai kokari ka Kushe shi, ka take shi, ka kwaci kanka. In ka kasa, kai hakuri, kai saranda. Wannan shine mutumin da yake cin komai a duniya har da karafuna yana ci da katako duk. Ka ce me? Har da karafuna yana ci da katako duka. Ya taba cin jirgi. Wai wani irin jirgi? Wani irin jirgi? Jirgi dai da ka sani da jirgin gaskiya. Ai wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake Ali. Jirgi. Idan da ce zaka samu dama ka tara igiyan tauto mai yawan gaske sai rigar kariya da shi, shin wannan rigar kariyan zai iya tare bullet kuwa? Idan ka je sararin samaniya sai ka kurma ihu, shin za a ji ka ko ba za a ji ka ba? Ka tsinci kanka a wannan yanayi na tsakanin rayuwa da mutuwa, to abinda ake so Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ya nuna cewa taba kuɗi ko da a ce ba naka bane irin kana irga ma wani kuɗin shin nan yana rage gajiya da kuma bakin cikin rayuwa. To anan dai Aliyu ka faɗi gaskiya, saboda ni kai na gaskiya ina shiga yanayi mai daɗi idan ina tare da kuɗaɗe ko da a ce ba nawa bane, balle kuma a ce nawa ne. Shin a rayuwarka zaka yadda cewa akwai wanda ya taba siyan ayaba a naira biliyon 9? Duk wanda yake ji shi ya cika yana da abokai masu karfi, to ya gwada da ko abokan nashi su je su ce za su tare jirgin kasa yayin da wannan jirgin kasa yake zuwa. To in jirgin kasa ne ya zo wuce tarwatsa su zai ya wuce ba ruwan shi. To ko da a ce kuma su da yawa ne irin su 100 haka, wannan jirgin kasan ya zo ba ruwan shi, warga za su zai ya wuce. Mutane kadan ne kawai za su iya tsaye da jirgin kasa wanda yake tukawa da kuma wanda yake bawa mai tukawa shawara. To wannan shine Allah ya samu dace amin su amin. Ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, wannan mutumin sai ya cake da wiwi yake kawo labaransa tabbas. Wai me yasa aliens suke da munin gaske ne? Kake da mu ne. Da zaka taro duk mutanen duniyar nan da babba da yaro da tsoho da jinjiri da mace da namiji duka hada suka saka su a blender kamar kada su ga baki. Allah wadaran na kai lalace.
yanzu da a ce Shin ko ka san da cewa kyamarar da masu tafiya sararin samaniya suke amfani da shi yana da karfin da zai iya kallon kalan takalminka daga can sararin samaniya har to Aliyu da haka su dinga hango sararin samaniyar mu daga kasa